Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu. Allah jara aikin malam. Assalamu alaikum. Allah jara kwanan manya. Assalamu alaikum. Malam ina da tambaya. To Allah ya sani sani. Ka san ba ilili gare mu ba sai da tambaye kure malam. Eh. To bismillah ina jin ka. Malam zan iya sallah zindir? Ya? Zan iya sallah zindir? Sallah zindir? Eh. Eh to game da sallah za ka iya yi zindir amma idan mahaukaciya ce ta yaye ka ko kuma a gidan kanwa ka ga girma yin za ka iya yi. Ba matsala bane wannan. Bala sai tambaya ta biyu. To Allah ya sa na sani. Wai da wahainiya? Eh. Da jemage wai wani ne fon daraja? Ah. To game da wahainiya da jemage, wahainiya dai tafi jemage daraja. Allahu akbar. Wannan haka yake. To malam tambaye da nake. Eh. Jemage na gaishi yana sama wahainiya na ƙasa. To ya akai haka? Kwarai da gaske. Yanzu abin da zaka yi tunani guda daya. Da ubanka da jemage wanne ne fon daraja? Ubana. Ah. To naga ubanka a ƙasa yake tafiya jemage kuma a sama to malam to kaga ubanka kuma ai ya Allah ne malam to kaga ni to malam sai tambaya ta kanshi to da Allah ai a gama saboda ana jira na a masallaci to malam gyada na shuka eh a gonata eh gyada ta hito amma ban ga bawo ba wannan haka yake shine nake tambaye bawon ko yana ina to wato ka shuka gyada eh na shuka gyada gyada ta fito baka ga bawo ba to lokacin da uwarka da ubanka suna yara lokacin da aka hada su aure kana ina.